sai a kai injin na ka Kana kare ta faɗa ta bai kada mari wallahi. Kai baba na za ka yi gidan gwarwa ta ba wallahi zan mare ka. Allah zan mare ka. Ba na saurayi na ne fa. Ai na ji zuwan shi. Saurayi na ne. Ni ne saurayi ta. Mu ji kunya, mu ji kunya. Jinin ka sai ya hau. To a ji wala. Wannan baban ki ce? Zan ta bai kada mari. Ta fi baban ku kyau. Mana. Wa ai ko ka kaga mana haka. Saurayi na ne. Ke an kika aure haka. Wallahi zan yi maganin ka. Ka ga mai gida. Da a ce ba ta da saurayin gara a bata. Dan gidan uban waye ne kai? Wannan. Wa. Ya gallara mutane. Dan gidan waye ne kai? Tuna ka amma ba hiya sun tulo ni ba ni ma tarewa. To ba da kai zan ba. Da cin naka zai. Wallahi da cin Oh ma kana gane ta ba zan tafi ka. Allah. Wallahi zan tafi ka Allah kwa. Ka ga mai Kana ta ba zan tafi ka da mari. Allah wallahi. Wani tafi ba nan zai. Ba nan zai tafi. Allah ya kan zo gale ko. Allah ya kan zo ba gale. ya soyayya ba ba ya kauna ba ba ya lobayya ba ba ya madadin tsananin so ba. Wallahi za ka ɗibi tsamanga. Allah kwa. Baba. Kuje. Kai baba ba da ka ban mu ba. Kuje wuta. Wallahi kana duka da ran baza ma kai. A'a rama ma za ka yi. A to ai na In na buge ka za ka rama. In na make ka za ka rama. Ko? ka Auta kyale. za ki samu wannan. Ai na ki samu wannan. Kai ku fita. Allah ne. Nuwa su fara. Ku fita waje. Wallahi Kar ka haɗa ni. ke ba guru. Kar ka haɗa ni. Allah kar ka haɗa ni. Mai gida ana ce ka kyale. Wallahi Allah za ki ji abinki. Ku bi. Ki zo ki tafi da mijinki. Ai. Ku da bi. Kana dukata Allah ne ka ji kwanan da Afirka Ka san gaban. Allah ka kyale shi wannan kwana kare jira maka shi. Sai kika wa yarinya ga ina. Kin ji wani bare da ni. Mummuna ake ku kyakkyawa. Ni za ka bare? Ai ina ruwanka da mu Ni za ka bare? da karfin hali. Kin ji zai bare da ni sai ka sai ya samu koko. Ni za ka bare? Na ce ka kyale shi ka ki ka kyale shi ai da mummunar. Ni za ka bare? To ba da shi zan yi rikici ba da tunaka zan yi. Da dai ya fi shi. Tun da tunaka ne daure masa gindi da tunaka zan yi. Ya ciki. Ki higa ciki. Wallahi da tunaka zan Ni yi. dai ba kai ba su. Dan Allah ka Yanda wannan yaro ya zai nuna min hauka na. Allah sai na nuna tunaka ni ma ki daga rau din ne. Allah.